Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Sunana Musayyib Dangol Idris. Kamar yadda muka saba ku danna mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawa. Wanda da zarar mun ɗora sabon aikinmu da ku same shi cikin sauƙi. Labaran Kannywood. A labari ne wanda yake yawo a kafafen sadarwa wato yanar gizo. Musamman labarin auren jaruma Ummi Rahab da kuma jarumi Lelen Baba wanda kowa yake tofa albarkacin bakinsa da kuma labaran Ladin Sina wanda Naziru sarkin waƙa ya yi mata kyautar naira na dukan naira har naira miliyan 2. Sai kuma labarin Sarki Ali Nuhu wanda ya yi wa wata yarinya mai tallar awara kyautar kuɗi har naira miliyan 1. Da kuma labarin Adam A. Zango har da labarin Fati Slow Motion ita ma wanda Nazirun sarkin waƙa ya ba ta ita ma kyautar naira miliyan 1. Wanda labarin ita ma ya zagaye duniya kowa yana tofa albarkacin bakinsa. A jiya ne dai Naziru sarkin waƙan ya fito yake ƙoƙarin bayyana dalilinsa na baiwa ainihin Fati Slow Motion ɗin wanda naira kuɗi har naira miliyan 1. Sai kuma labarin auren Sunusi Oscar wanda ya zagaye ko ina shi ma kowa yana tofa albarkacin bakinsa, mutane suna ta son barka. Allah ya ba da zaman lafiya. Kar ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa wanda da zarar mun ɗora sabbin aikinmu da ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.